Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya da abokan arziki na duk faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi. Barkanmu da sabuwar shekara ta 2021 wato 2021. To Allah ka sada mu da alkhairin da yake cikin ta. Ina muku albishir da cewa waƙoƙin da ne alkawari zan saka kamar wannan wakar ta tuna da alkawari. So in Allah ya da ranar Lahadi zan fara dora wakar nan akan YouTube channel ina mai suna Isah Ayagi da kuma audio mark shi ma za ku duba, sannan akwai Arewa blog shi ma za ku duba da sauran blogs haka. Insha Allah zan dora muku wannan waƙoƙi insha Allah ɗaya bayan ɗaya har guda 20 inda Allah ya tsaye da mu. To na gode sosai da soyayya da kuke nuna mana. Allah ya bar mu tare kuma Allah ya sada mu da alkhairi. Allah ya ji kan iyayenmu baki daya. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi. Assalamu alaikum.